ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. to kuma ba nan ta kare ba, inda ma azabar lahira ce, kamun lahiran ma idan aka ji cewa ai cikin magadan nan da aka yafe magana kashe wancan mutumin, wani ya zo ya yi ta'addanci ya kashe wannan da aka yahi ma wanda aka dora ma diya, to kaga shari'a idan ta kamo wannan wanda ya kashin kai, kashe shi za a yi saboda ya kashin kai. Kaga a kashe shi a nan duniya, abin da yake nema na zaman duniya bai samu ba, kuma ranar tashin kiyama ya je iske azaba mai raɗaɗi kamar yadda Allah ta'ala ya ci. To saboda haka ya hattara ya ku ƴan uwana musulmi. Allah ta'ala ya ce walakum hayat, ya ku mutane kuna da rayuwa fil qisasi a cikin sakayya da ake yi. Ma'ana baqa'un azimun, wanzuwa mai girma ta tabbata a gare ku a cikin qisasi. Abinda ake ce ma qisasi sakayya. Ka kashe mutum, takobi ne ka datse wayan shi da shi, sai a samo takobi a ba wanda yake ya iya datsa, ya dace ka daidai inda ka dace shi, kai ma a kashe ka ta nan wajen. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص. shikenan alarma, gashi nan alarma ya karanto mu aya da ke tabbatar da yadda hukuncin nan yake anan. Allah ta'ala ce mun wajibta ma al'umma cewa duk rai idan ta kashe rai za a kashe ta, in kuma ta kwalkwale ma wani ijiya, kai ma sai a zo a kwalkwale ijiya, dama ce ka kwalkwale mai, kai ma sai a samu ta dama a kwalkwale ma. In hancin shi ne kasa wani takobi ka sarce ka aske shi, kai ma sai a samu naka daidai da ka aske nashi a aske nashi. In kunnan shi ne ka cire, kai ma a cire naka. In haƙoran shi ne ka zubda, kai ma a samu naka a zubda. In kuma miki ne ka ji mai ciwo ne, ka mai wani balshe ne, kai ma sai a zo a diba daidai irin balshen da kai mai aima. In ga ƙeya ne kamar wani balshi amma ga ƙeya, in ga daidai gira ne kai ma a zo daidai gira ka kai ma a lalata ta, in ga ƙawa ne ga ƙawa, in ga hannu ne ga hannu ne. Shari'a tana son adalci, tana son komai a zamana lafiya. To shine Allah ta'ala ce wa lakum hayatun, rayuwa ta tabbata a gare ku ya ku al'umma fil qisasi, a cikin ainihin sakayya da aka ce a yi. Qisasi shine sakayya, in ka kashe a kashe ka, in ka cire ijiyar mutum a cire ijiyar ka. To da zaran ka san cewa in ka kashe wannan kashe ka za a yi, kaga sai ka kyale shi, kaga ka raya shi, ka bar rayuwar shi kuma ka bar rayuwarka. Amma da ka kashe shi, kaga ka kashe shi, ka kashe kanka. In kuma ka san in ka kwalkwale ijiyar wani, kai mata ka za a kwalkwale, sai ka bar shi da ijiyar shi, kai ma ka zama na da zaka. Ba hakan gaba ne? Inda ana yi din yadda ya kamata, in mutum ya yi a yi mai, to mutum ba zai zo ba da ganganci ya zo ya shiga sharru ba, me ake ce mashi, shanu. Ka zo shari'a baka da hujja sai ka makame, ka gani. To saboda haka wala kun fil qisasi hayati ya ulul albab, ya ma'abuta hankula, akwai rayuwa a cikin sakayyan nan da aka ce ku yi, la'allakum ta'qilun, haqiqa ku shine ko tattakun, da haqiqa ku kun ji tsoron Allah, ko kun ji tsoron alqatala, a kashe kuma hafatal qiwat, za ku ji tsoron kashe mutane mahafatal qiwat, dan tsoron sakayya. Domin idan ka san ka kashe mutum za a saka mashi, to sai ka ki kashe shi dan ka rayu kuma shi ma ya rayu. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayra, na'am, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum ya ku mumine an wajabta maku idza hadara ahadakumul maut lokacin da mutuwa ko alamun mutuwa suka zo ma ɗayanku da zaran aka ga mutum yana kwance bai lafiya kuma rashin lafiyar nan mafi yawa an ga irin shi idan ya samu mutum da wuya ya take to shine alamun mutuwa to Allah ya wajibta muku in taraka khairan in ya bar dukiya menene Allah ya wajibta muku alwasiyatu a gabatar da wasiya ma'ana shi mamacin nan ya gabatar da wasiya lil walidaini ga mahaifansa guda biyu wal aqrabina da makusantansa bil ma'rufi da adalci bi Allah yazida ala thuluthi wala yafdhul al-ghani wala yafdhul al-ganiya shine in zai wasici to kar ya zo yayi wasici da abin da yake kashi ɗaya daga cikin kashi uku na dukiyarsa yana iya ya ce to cikin dukiyata a ba mamata kaza a ba babana kaza a ba wani kaza a ba wani kaza cikin dangin shi amma kar ya ya wuce kashi ɗaya daga kashi uku na dukiyarsa saboda kar ya bar magada ba komai haƙƙan wannan wajibi ne alal muttaqina ga masu tsoron Allah Allah ta'ala ya wajabta musu wannan to amma wannan hukunci an ce mansukhun an shafe shi bi ayatul mirasi da aya ta gado wannan kama a saukar da aya gado ne aka ce ana iya ma uwaye wasici da makusanta kannai da magadai da sauransu amma tun da aya gado ta sauka to babu wasici ga wanda yake mai gado ai kaga a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarithin babu wasici ga magadi zaka mutu ko kamun ka mutu kana kwance gadan rashin lafiya sai ka zo ka ce a gida na wuri kaza na ba wani da wani da wani diyanka a ƙarya wannan ba a zartar da shi ko da mutumin ya zo da takarda ce a ai babanmu ya ba mu shi yana kwance bai lafiya ya ce gida na wuri kaza ai tun da dai kana gado a cikin shari'a musulunci muke maganawa to la wasiyata liwarisin babu wasici ga wanda yake magadi amma da a ce ana zamna lafiya ne yana lafiyar shi lau da ba a tunanin cewa ko lokacin da rasuwa tun da lahiyar shi lau ya zo ya ma kyautar gida wuri kaza ko mota iri kaza ko gona iri kaza a cikin ɗayan shi yama wannan kyauta kai kokari a ma takarda a tabbatar da shaidu sun san da cewa ya baka dan saboda in ba da takarda kwakwara ba da shaidu kwakwara ba dan ko akwai takarda ana iya neman yadda za a yi a barkace lissahi sai da shaidu kwakwara in za a yi abu a zanki samun shaidu kwakwara in babu kwakwara shaida za a iya zuwa a birkice ka kana ji kana gani ga ka kana da gaskiya amma kuma ana neman a cuta ma to saboda hakan ga inda lahiya shi ne ya yi kyauta ga ɗiyan shi ya ba su wata gona ko wani gida ko wasu dukiya to wannan bai zama illa ba amma in yana kwance saman gadon rashin lafiya ne wanda daga shi ya mutu to babu wani wasici da zai ma magada wannan wasici in yayi bai yi ba sai a tada shi dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarisin babu wasici ga wanda ke gado to kuma kyauta ma in ma kana lafiya kalau bai kamata ba ka bambanta tsakanin ɗiyanka tsakanin wancan da wannan ba daidai ba ne don mi za ka ba wannan mota wannan kake ba shi yana wama da ko keke bai da kuma ya isa hawan mota da wancan ya isa hawa kuma kana da damar duk ka ba su ka ba wannan ka ba wannan ka ba wannan ko kuma don mi za ka ba wannan gida ka bar wancan yana haya kuma duk ɗiyanka ne kuma kana son su yi ma biyayya wata rana wani mutum yan ana fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai wani yaro ya rugo da gudu dan karami ne kyarkyar ko da yaron ya taho sai tarbe shi irin wannan ka tarbi yaro ya taho sai tarbe shi da murna da farin ciki da hannu biyu ya kama shi caɓe sai aza saman cinye shi ana nan kuma Allah da ikon shi Allah wani abu ana yin shi a zamanin annabi dan ya zama mana wa'azi ya zama mu ainihin darasi domin mu koyi harkar rayuwa ana nan kuma sai ga wani yaro ya taho shi ma kyarkyar ko da ya taho bai tarbe shi ba da hannu biyu kuma bai yi mai murna ba yana dariya kamar yadda mu wancan sai ya tarbe shi da hannu guda kuma ya aje shi ga nan cinya ta biyu sai bai saki huska ba kamar yadda suka mu wancan sai annabi ya ce waɗannan da yaranka ne ɗiyanka ne ya ce ɗiyana ne ce ɗiyanka ne ya ce kana son su yi ma biyayya duka iri ɗaya ya ce ce to ya aka yi wannan da ya taho ka tarbe shi da murna da sakin huska da hannu biyu ka caɓe shi ka aza saman cinya wannan ba kai mai haka nan ba kaga kai kanka ba kai ma kanka adalci ba to ana son adalci in dai da hali
gwargwadon hali yadda ka sai ma wancan mota in kana da hali wannan ya isa hawan mota shi ma ka sai mai, sai in bai isa hawan mota bane to wannan kaka lalata shi tun yana karami ya je ta ganin shi wane ne sai ka bar shi kuma ko dan gudun bakin duniya amma ya kamata a zankin adalci a tsakanin ɗiya don kai ma su yi ma biyayya a cikin adalci to shine annabi ya ce la wasiyata liwarithin, babu ainihin wasiya ga wanda yake yana da gado a gare ka. Faman baddalahu, ka ja shi? Faman baddalahu, wanda ya musanya wasici da aka yi mashi, mai shaida ne koko wanda aka yi ma wasici ne ya canza wasicin nan ba da ma sami ahu bayan ya san da cewa ga yadda aka yi, fa inna ma ismuhu, to zunubin shi yana nan alal lazina yubaddilunahu ga waɗanda suke canza wasici daga yadda aka yi shi su canza shi. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne ga zancen wanda ake yi ma wasici, alimun, Allah masani ne da fi'il wasi da aikin wanda ya wasicin, fa mujazin alaihi, Allah zai saka ma kowa da irin abin da yi. Na'am.